Wato MD abin nan yana ban mamaki. Wai kowa ya zo gari ya ji daɗi, shikenan ya zama ɗan gari. Da ka zo ka laɓe a bayan gari, ka je ka samu ɗan hakimi ko dakaci, ka yi igama, shikenan ka zama ɗan gari. A baka gona, a baka mata ka aura, idan ɗan su ne kai, shikenan ga komi nan kawai ka hau ka shiga ruwa. To yanzu misali, yanzu kamar inda Umar Labaran ɗan gadin nan, shehin Kwankwasiya a da, amma yanzu shehin ban ma san ko a ina yake ba. Kullum ina zuwa ina magana akan gwamnati. Wannan shi na takalmin da kake yi, idan ɗauka za ka yi gwanda ka ɗau takalmin nan, idan kuma fitowa za ka yi kai yaƙi da gwamna to ka fito ga muga ka. Amma irin wannan abubuwan da kake magana cewar wai kana son wai a kare gwamna ba da ƙuri'a 300,000 300,000 kaza ba. Ai maganar a kare gwamna, ai an riga an wuce wannan gurin. Gwamna kafin Allah ne, kuma Allah mai tabbatarwa da duniya gwamnan jihar Kano kamar inda Allah ya bashi a 2023 wanda sai da wayan kowa ya kare Allah ya nuna ikonsa ya nuna ilhamarsa. To muna tabbatarwa da duniya da yardar Allah, wannan Allah da baya bacci shi zai bawa mai girma gwamnan jihar Kano ya ƙara cin gwamnansa a 2027 da yardar Allah. Kuma dukkanin wani wanda yake tunanin wai a'a wai akwai wani nakasu da zai kawo gwamna ko tarnaki ko kuma a'a wani irin abubuwa, wallahi ya riga ya makaro. Da wannan nake kira da mai girma gwamnan jihar Kano, wallahi wannan makullin dole sai ka buɗe bakinka. Muna godewa Allah, kamar inda tsaya da kafarka ta yi aiki, muka tsaya muka jajirce sai da muka tabbatar da cewa mun kwato gwamna daga bakin kura. To dole ne wannan makulli da ka buɗe bakinka, kamar inda yanzu ake wannan cin kashin. Mai girma gwamna, masu karin magana suka ce ka rike mahaukacinka saboda mahaukacin wani. Dole sai ka sake mu, ka kwance mana linzami, domin uban wani bai fi ubanmu ba. Muna son mu gaya wa dukkanin wanda yake son ya turo da sako, wallahi muna jiransa. Idan ya turo mu zai ji. Wannan abubuwan da zamani ito da shi ake cin kashi da media da social media, billahi lazi mu walki ne bakin kowa, mun isa ugun kowa. Duk wani wanda yake tunanin zai zo ya taɓa mai girma gwamna ko ahalin gwamna ko kuma a'a wai wasu 'yan majalisa da wasu 'yan sanatoci namu, to muna jiransa. Da yardar Allah da yardar annabi Muhammad Rasulullahi, duk inda ka to mana wallahi mun riga mun shirya. Idan wuka ka ɗauko to mu mun ɗauko barandamai, mun ɗauko adduna. Idan fetur ka ɗauko mu mun ɗauko gas. Yawa ka zo a kara, ba ma jin tsoron kowane ne. Mai girma gwamna yana da jajirtattu wanda duk abin da ya to mu ne za mu tare masa faɗan da yardar Allah. Tsaya da kafarka kamar inda ta jajirce, wallahi muna nan akan tafiya. Dole ne a haƙuri mai girma gwamna ya baza capacity da yardar Allah 2027. Dukkanin 'yan majalisocinmu da sanatocinmu da shi kansa gwamnan jihar Kano da Bola Ahmed Tinubu da yardar Allah 2027 in Allah da kowane ya haure ya ci zaɓensa. Duk wanda yake ganin wai ya shirya to ito mu mun shirya.